Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a program ɗin Sidra Chain Latest. So a wannan ranar zan magana dangane da wani bawan Allah da ya tambayin cewa so wai zai iya creating wani another wallet a cikin wallet ɗinsa na Sidra Chain. Na ce masa yes of course. So don haka zan yi bidiyon saboda bigina masu zuwa daga baya wanda suke bibiyan mu a channel ɗin Mr. Minister Tech ko kuma a Facebook. So insha Allah abinda za ku yi idan kun shigo cikin wallet ɗinku na Sidra kun ga yana haka, so za ka zo nan ƙasa ga wani guri da aka rubuta wallet. So ku lura da kyau, wannan shine wallet. So sai ka zo kan wallet sai ka danna wallet. So idan kuka danna wallet, wannan account ne na tutorial ma za ku ga ba wani verify account bane. So ina kawai account din saboda tutorial nake using da shi don ba abin nan dina ne akan sa ba. So abinda za ku yi, ga wani guri nan da aka rubuta wato wallet ko, so sai ka zo ka taba wato kan wato wallet din. So gashi nan gurin an ce wallet 1. So Sidra kenan tana ba ku dama kuna iya creating wallet fiye da ɗaya. So sai ka zo ka danna kan wallet ɗin. So a nan gurin za ku ga default wallet, ma'ana wallet ɗin da take currently now yanzu. So idan kai niyya kuma anan za ka iya taɓawa, so wato kai creating wani another wallet. So za ka zo kai click on add wallet. Kun gane ko? So ga wani guri na a rubuta add wallet. So shine za ka zo sai ka danna kansa, wato sai kai creating wallet a nan gurin. So wannan shine inda Sidra take baka dama ka iya creating din another wallet kuma ka iya amfani da ita wannan wallet din. Idan kuka zo kuka danna nan gurin za ku creating wallet, za ta iya kawo maka cewa add wallet. So kana iya adding wallet ne to MetaMask da dai sauransu. Kun gane ko? So abinda ake nufi kenan kai adding wani wallet akai wanda ya shafi Web3 wallet. So Allah sa mu dace, da fatan kun fahimci wannan bidiyo. So waɗanda suka son su yi adding wallet suna iya adding wallet. Sai wanda suke magana akan transaction na wato Sidra ko kuma tura Sidra zuwa wani wallet kamar irin Web3 wallet, shi ma ana tura kuma ana yin add network ne a cikin MetaMask ko kuma Safal wallet ko kuma Trust wallet. Insha Allah next video kuma za mu yi magana akan yanda ake wato sending Sidra zuwa wasu wurare. So sakamakon dai matsalar network ɗin da Sidra take fuskanta ne kusan shine issue da yake da damuwa akan wannan problem. So shi yasa yanzu sai dai a nuna hanya, ba lalle in ka tura ɗin ya tafi, amma dai ana yin add network ne wanda zai taimaka maka wato ka iya cire Sidran ka kuma sa shi a cikin wani wallet ka ajiye. Su dama Web3 wallet kusan an yi su saboda ajiyar coin, amma kuma za ku iya ganin price ɗin da yake buga a time ɗin. So wannan shine a takaice. Allah sa mu dace. Ai follow, ai like, a kuma yi sharing. Idan a YouTube ne ai subscribing, idan a Facebook ai follow. So link ɗinmu na Facebook page ɗinmu na ƙarƙashin wannan bidiyo, sai a zo a je a duba shi, a je ai follow domin muna saka update a can. Nagode.